Jackson. Na'am. Akwai problem a unguwan nan. Wai ka duba wai duk unguwan nan wai duk kowa ya kwashe dan shi ya kai America. Ka duba Alhaji Mati fa London ya kai dan shi. Ai problem ba ma karami ba. Wato abin da yake cimin tuwa ƙwarya. Tike. Abin da yake bata min rai. In tahi da sabo bani da inda zani. Kuma baka da ko sisi. Abin kunya. Abinci kati yana gagara. Ai ku wannan kana saurayi wannan gaskiya wannan shamci ya kamata a ce mun ne tattauna abun kuma mai sauki ne. Yanzu idan za ku yi duba a duk unguwan nan suwa ƴaƴan talakawa idan ba mu ba. Kai fa gidanku akwai citta fa. Gidanku akwai karamfani. Wannan tsohuwa ajiya ce kuma ta ƙare. Kai duk wannan magana da kake kai muna magana ma bai kamata kan daɗi wannan mutumin yake. Bai kamata ma kana saba. Yanzu yanayin kayan jikinka. Ai ku ne kalli shadda jikinka. Ai ka san kai ba abokin ka. Kalli shadda jikinka. Kawai dai Allah haɗa musu ba tun ba da kake. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wata zuƙe ƙyar yarinya nake ga an sauke a mota. Kai fa matsalar ka kalle tana ina. Ga ta nan a wata baka gane yarinyar nan ba. Wace ce wannan gidan Alhaji Muqaddas suke ba? Yar gidan Alhaji Muqaddas da na sani. Ai na dade ina tama mata dama ina so ne. Kai gafara yarinyar ta ga America kai wani dan kauye da ke dalla gafara wani gobe. Ai irin wannan chicks din mu ne yarinyar. Gaskiya ina ciki. Ko Hausa ba ta ci. To ina ciki. To ai kanta ta. Dalla ya ishe ku haka. Ni fa dama na dade ina jira. Yo ko yar gidan dictionary ce ita ai ina ciki. Wallahi ina ciki. To ko yar gidan dictionary ce. To ni gaskiya da jin dai. Ni ma haka. A'a ni ma haka kware to ka san shawara kowa ya je duk wanda Allah ya riga na yarda da wannan mu je ko yar gidan dictionary ce ita ta ga sai gida ka ce wa mami ina so in biya gidan kawata Amina kai sauri ka dakar ka dade wallahi ina ciki wannan yafi ne bare uba to ko yar gidan dictionary ce magana ta gaskiya to ni gaskiya da jin dai ni ma haka a'a ni ma haka kware to hello baby I want to get about the phone number. What are you talking about? Phone number. I don't understand. Kai dan na gafara ta dan baby da Allah please I wanna talk na collect your number where then we go chat then we go call kai da Allah matsa da Allah malam jara stop my baby girl beautiful kyakkyawa I wanna talk to you and this lokaci please give me your phone I wanna talk to you. What are you talking about? I don't understand. You are Mangopa. Come on. Hello, how are you? I'm fine. Can I talk to you? Yes, of course. But one minute. Okay. Yalla wai na suna da hankali da. Kaso da ganin ki ba kamar sun go ta ba ko halitta ni ko ai ni da ke tuntunin baki manta ba ai kin sani tun kan ma wanda na ga sun toro ni na ce ko ne ba masu hankali bane ina da Allah idan ba damuwa lamba wai ki nake so ya ki ba saboda da sawa na gode ba damuwa bari dan taka ni ta amma ba damuwa kai ka taka gidan uban wa